Assalamu alaikum, ni ce Hadiza Ali Abubakar wacce take faɗakarwa akan kulawa da lafiya da bunƙasan arziki. Yau zan yi magana ne akan ƙashin bayan kamfaninmu wato aloe vera gel. Aloe vera gel ganyen tsiro ne na ainihi wanda yake wanzar da lafiya da jin daɗin jiki. Aloe vera gel yana taimakawa wajen farfaɗo da lafiyar jiki, yana wanke gajiya a cikin jikin ɗan adam. Aloe vera gel yana shiga ya wanke kayan ciki, ya tsaftace su. Aloe vera gel yana gudanar da lafiyar cikin jini, ya tace dukkanin gurɓata da datti da yake cikin jini. Idan kana amfani da aloe vera gel za ka ga yadda fatar jikinka zai yi kyau, zai kakkashe maka duk wasu ƙwayoyin cuta da suke cikin cikinka da kuma cikin jininka. Aloe vera gel yana da kyau ga kowane ɗan adam ya dinga amfani da shi da sassafe da kuma da yamma idan za ka kwanta. Ana shan aloe vera gel ne a haɗa shi da ruwa, a sha shi da ruwa sosai domin a tsaftace cikin jini da tsoka. Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu dillalan kamfanin Forever don mu gaya muku inda za ku same shi.